Yanda mijin yayata ya ci ni, amma fa ba uwa ɗaya uba ɗaya ba. Na shirya zan tafi sukul, sai na je na ta gibiya gidan yayata. Ina shiga, na yi sallama ba a amsa ba. Sai can kawai na waɗa cikin ɗakinta. Ina faɗin anti ke ai ta sallama amma ba za ki amsa wa mutum ba. Na shigo tun ɗazu ina sallama kin iki amsa. Buɗe ƙofar da zan yi kawai sai na ga mijinta, wato yaya, tunda yaya muke kiransa, yaya Mudassir. Sai nake cewa yaya kai ne? Sai na ɗan koma da baya. Sakamakon yanda na gan shi daga shi sai ba gajeren wando. Ya fito daga wanka yana goge kai. Sai yake cewa ai yayar taki bata nan, ta fita tun ɗazu gurin aiki an kira ta. Sauri ta tafi. Sakamakon yayata likita ce. Tana sauri haka ta tafi. Sai nake cewa dama na biyo ne domin in karɓa hand out ɗina a gurinta. Na ajiye shi da na zo last week. To yanzu ina son zan yi amfani da shi zan tafi makaranta ne. Sai yake cewa to kamar dai na ga ta sa shi a cikin nan wardrobe ɗin, bara a duba. Yana jawo ta sai yake cewa kai ban ganta ba amma ɗan ƙara so ki dudduba ciki. Ina cikin laliban nan ina cikin lalibai kawai shi kuma ya tsaya tsam ashe ni yake kallo. Sakamakon dama riga da siket ne a jikina. Sai kuma wani ɗan mayafi a hannuna sai jakata da na rataya. Sai na juyo waigowar da zan sai muka haɗa ido. Sai nake cewa yaya lafiya? Na ɗanyi ƙasa da kai sai ce a lafiya ƙalau. Amma fa Salma kina da kyau. Sai na ce yaya kenan na gode. Kawai muna cikin haka sai na ce yaya ban gane da out ɗin nan ba amma dai kawai bari in tafi ko kuma bari in kira ta a waya in ji. A'a ba sai kin kira ta ba tunda dai biki gan shi ba kenan. Ko za ki haura sama ki ƙara dubawa gurin ko za ki gan shi. Take cewa yaya sauri nake yi kar in je in makara muna da lecture. Sai yake cewa to biki ji ba ga wannan Kyawawan mota. Ya ɗebo kuɗi a cikin wardrobe ya bani. Yana banin nan ashe ya ɗan rike hannuna. Sai yake cewa Salma wallahi kina da kyau. Kin fi yayar ki kyau. Sai take cewa yaya kenan. Kawai dai kar ka ziga ni. Na gode. Muna cikin haka kawai sai na ɗan kalli wandonsa. Sai nake ganin zalmalulinsa ya fara miƙewa yana ɗagawa. Faɗi yake don Allah Salma ki kashe min ishirwar da take damuna. Yayaki rabona da in kusanci yayaki yau mun kai kimanin sati 2. Don Allah Salma ba wani abu za mu yi ba just minti kaɗan mun yi mun gama. Salma ki taimake ni. Sai ta kai yaya ni kuma haba yaya. Sai na ji wani irin abu ya zagayo min na ce yaya ni fa ƙanwan matarka ce. Yes ke ƙanwan matata ce amma ai ba uwa ɗaya uba ɗaya ba. A addinance ma ina da damar da zan aure ki. Dan Allah Salma ki taimaka min ki agaza min na daɗe ina filin ɗinki ina so in ga na kusance ki. Salma ki taimake ni. Sai nake cewa ni dai yayi wallahi tsoro nake ji. Ni ma dama kuma ina da yi son abin a raina amma kuma ban taɓa kawo haka daga wurin yaya ba. Kawai sai kike cewa ɗan matso mana. Sai na ji kawai ya fara shashafa ni. Ba sai na ga mutum ya cire min mayafi ba ya fara shafa min ƙirjina. Sai na ji ƙirjina ya min wani irin jikina ya yi wani sai na saki jakar hannuna. Sai nake cewa to me kake so in maka? A can ƙasan zuciyata ni ma mace ce mai tsananin sha'awa. Ina son da namiji ina buƙatar aure amma kuma tunda auren bai zo ba haka nake haƙura. Sai kuma gashi na zo na yi arba da mijin antina. Shi kuma a yanayin da na gan shi in dai mace tana da lafiya ba yanda za a yi ta ga namiji a wannan yanayin ba ta ɗan ji wani abu ya tsirga mata ba zuwa kanta har zuwa tsakiyar cinyoyinta. Sai yake ɗan tattaɓa ni ya fara min kiss ya fara sumbata ta yana shan leɓe na. Nan da nan ba sai muka shiga cikin wani yanayi ba. Sai yaya ya ɗauke ni cancakaras ya ɗauke ni ya sa ni akan gado yana ƙoƙarin zuge min zip ɗin rigata. Haka yana zuge min zip ɗin rigata.
daga ni sai bara sai ga nonuwa na ya fito yake cewa kai Salma kina da daɗi kina da kyau Salma. A nan fa naga yaya ya shiɗe yana ta ziga ni yana ta wani irin gunguni da gurnani kamar zakin da ya daɗe bai ci nama ba ya ga nama ya samu. A nan ne fa muka fara soyayya ni ma ban san a duniyar da nake ba. Na ji kawai yaya ya fara cire min skirt ɗin jikina da andawaya da fantis. A nan ne ya buɗe ƙafafuna yin duniya kar ya shiga sai da yaya ya shige ni. A nan ne na ji wani irin zafi da ban taɓa ji ba sakamakon babu wani ɗa namiji da ya taɓa saka ko da hannunsa a gurin. A nan ne yana zira min da ya shiga ciki. To a nan ne fa wani irin ihu da ya saki yana faɗin Salma ke mace ce Salma ba zan iya rabuwa da ke ba a nan ne ya ringa wani irin sambatu yana ihu. Ni ma kuma na ji wannan daɗin da ya ji amma zafin da nake ji shi ya hana ni isar da wannan daɗin nawa. To na gaya muku ni Salma cousin ɗina ce. Akwai aure a tsakanin mijinta da ni sannan kuma ni na tabbata wannan abu da muka yi ba daidai ba ne ba kuma cin amana ne. Zina babu kyau amma kuma ni na ji daɗi da mijina. Mun ji daɗi sosai mun ji daɗi da mijin 'yar uwata. Ya kuke gani wannan abin da na yi na ci amana kenan? Kafin nan ku danna mana subscribe, ku yi mana like sannan ku yi following ɗin channel ɗinmu mai suna Sirrin Marke.